Mutane da yawa ba su san da cewa abubuwan da muke cirewa a cikin kifi tana da amfani sosai ba. Mutane da yawa na cire man kifi, ana zubarwa, ana cire kwai, ana zubarwa. Da yawa ba su ma san ma hatta dambu za mu iya yi daga kifi ba. Ku biyo ni aji, zan koya muku yadda ake amfani da waɗannan abubuwa a yi arziki kuma a cikinsu. Ni ce Maimuna Dangana Diza. Wannan shine lorewa na arewa.